kusu ba adali za mu yi bawa me taimakon mutane don Allah me tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu Allah ya taya mahi kusu ba adali za mu yi bawa me taimakon mutane don Allah me tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu Allah ya taya mahi kusu ba adali za mu yi bawa me taimakon mutane don Allah me tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu ne masara suwaye Yesu ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane don Allah mai tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu mai masara suwaye Farko da rabana zan farawa Allahu rabana zan godewa Sirarin salati karadawa Annabi masoyi gunkuwa Arigin sabana warewa Al-awliya ubadun warewa Yesu ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane don Allah mai tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu mai masara suwaye Ya zal jalali ni kai dai roƙo Nadir kusa ina dauki rakobo Allah ka ban masiran kai sabo Adali gwani mai sammako Yoga mawin tawo gun karboko Gwabin gare ka waƙe ban mako Yesu ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane don Allah mai tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu mai masara suwaye Al-Ghazi Salisu mai masara suwa ba taimakon da ba za a yi mawa kyauta sai bawa in har ya baka ba zai gorawa shi ne ya sa muke taimakon bawaye Yesu ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane don Allah mai tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu mai masara suwaye birni da karkara sun gaira ka yankin hali da kyawun halinka arziki musunan garaka me taimako mutane gairaka wani na taimako na makasanka dan ayyukan ka su ne jarinka Yesu ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane don Allah mai tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu mai masara suwaye me taimako ga mu bayan Allah Shi baya illa Yin al'umma suna yin marilla Ga jinjina wurin mai san Allah Mai yin kira a kan hanyar Allah Al-Ghazi Salisu Allah ya taya mahi Yesu ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane don Allah mai tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu mai masara suwaye Bango wajen ko ga bayan Allah ne me taimakon kutare da furame me tausayin gurago da makafi me tausaya wa dukkan da kasassuye Yesu ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane don Allah mai tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu mai masara suwaye Al-Ghazi Salisu Allah ya tsare ka halinka ya zaman to jarinka rana ta asabar ban mantawa in zo gidanka don mai ganawa kafin mu ganka sai mai iskewa ka je zana'iza don dacewa ga al'umma suna babbarkowa don na ga sun fi karfin ƙirgawa kowa ya ganka to zai dacewa kai za ka share kuka da waye Yesu ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane don Allah mai tausayi ga mu bayan Allah Al-Ghazi Salisu mai masara
jiranka don me ya cikawa kowa yana jiranka ya dawowa dan take sai ya boyo kare kwa kofin gidanka nan fa ya tsayawa kowa ya tashi sai ya yi bekewa domin farin cikin kai dawowa dan take mura kai mai gaisawa sannan abu da kyanta yi shigewa ga jama'a suna babbar kowa kowa da tasa tsarin matsalarsa wasu ɓangaren gida ne matsalarsu wasu ɓangaren kuɗi ne dangina wasu ɓangaren karatu matsalarsu wasu ɓangaren larura dangina wasu matsalan gidaje na hayaye wasu ɓangaren abincin sekare wasu matsalan kuɗaɗe na kashewa alhaji salisu Allah ya taimaka su ma'adani za mu yabawa mai taimakon mutane dan amma mai tausayi ga mu bayin amma alhaji salisu mai masara su ba'i dan take baba sai yi shigewa sannan abu da ofis ya ka zauna ga sansanin mutane dan jirgi kowa yana shiga siganawa komai kake bukata zai yawa kwashewa mai jara kai makiyin Allah ne don tabbata ba zai yi wa nasara ba ba za ya jara ikon Allah ne sai dai munafukai makiya Allah kuma yin suja ba za su ci nasara ba baban mu ya riga ya ce Allah ƙaryan masa da rai su ta waka domin ilahuna ya kare ka soba yanzu kai ke haskawa mai taimako ga mu bayan Allah ga mai kuɗi da san bayan Allah mai son zama da kai to ya sallam taka a lafiya sama da yawa Allah ya barka Allah ya kare ka waye ya samu wa bai samu wa in har ya ganka ba za ya rasawa rana gabas idan ta yi fitowa kafira wanda ba zai karewa tsarara sassakan ganjewa ba zai hana ka kai yau tohowa ai kai ruwa da he daga Allah ne ƙaryan mutum ya ce shi ya rasa ta yi safiya Allah ya take baba alhaji isa gairaka baban kamaru Allah ya taimaka baban zainabu Allah ya kare ka baban maimuna Allah ya taimaka dan aisha tu Allah ya kare ka baban su aisha Allah ya taimaka baban yusu da musa gairaka baban su isma'il gairaka baban hassan da daura gairaka baban su idris Allah ta yawa soyan tsarin mu alhamdulillah.
da su bai masara sowa mun gai da garkuwar zazzobawa alhassani daura gairaka marista ibrahim gairaka kai wa'ino sagarba gairaka marista garba uba gairaka alhassani bakura gairaka alhaji damiru dora gairaka alhaji abini dora gairaka alhaji talhatu dora gairaka alhaji habisi dora gairaka lado suke fa Allah ya tawa dan maliki sunu sa gairaka alhaji bago Allah ya tawa mamuna dan magada gairaka don kai da alhaji ga dan kaka sai ya kukin ba Allah ya tawa sace da kai ba mamaki barni na taimako zai yau dauki komai ka zo gari ba ya shirki duk lamuran sa shi ba ya shirki Allah kadai ya dauka mai mulki su ba adali za mu yi bawa mai taimakon mutane dan amma mai tausayi ga mu bayin amma alhaji salisu mai masara su ba sama albarka mata suna ta Allah ya tama kasa suna ta sama albarka kuma muna ta Allah ya tama kuma yana ta Allah ya farka alinka ya zamanta wajarinka me ba mu yau ya kara murawwe baban mu shi masoyi Allah ne baban mu taimakon ni da nake so kai agaje kai wa alfarma domin masada na da cewa sun ce ina tiwa wa kaka amma kawai ina yi walani ni yanzu taimakon da nake gaura mota nake bukatan ka siya min manna hoton ka ne zagawa domin masada si kokawa ni yanzu baba ta zara zara Sala sai masara sowa ai su ba adali za mu yi bawa